ne mutum shirin da kuma wasa ba ne to ba baka mai da Hajiya Zuwaira Juda aiwa masu sauraro ban harshe wasu wannan shi so masu kallon mu assalamu alaikum jama'a to yanzu ba baka mai da Hajiya Zuwaira Juda wacce aka sani da Lami cikin shirin da kuma matar yaji masa to baba kawai bari mu fara ta kanka wai shin tambayar da za mu fara maka ta farko to baba kawai menene dangantakarka da kake suran jakarka daga Kano ka tafi Kebbi ko kana da gida a can? To ba gida nake da shi a Kebbi ba amma ina da kafi gida shine uban gida namu a cikin birnin Kebbi. To baba kawai wannan mutum ne da kuke zuwa gurinsa har ku wuce gari uku ku wuce Katsina ku wuce Zamfara ku wuce Sokoto sannan ku shiga garin Kebbi shine Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari Sardaunan Bagudo Santirakin Koko. Haka ne ai wuce Katsina ko Zamfara ko Sokoto ai ba komai bane har zuwa Kebbi domin an ce garin masoyi baya nisa domin mu inda muke ganin Kebbi kamar daga Jakara ne ka ce za ka je kasuwar Kurmi ko ka je gidan sarkin Kano. Gaskiya kam haka ne haɗuwa ce ta amana don dukkan idan Kannywood ya buɗe. To baba kamai Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari ɗan siyasa ne ko ma'aikacin gwamnati? Ba ɗan siyasa ba ne ma'aikaci ne na gwamnati to amma duk inda ɓaran wake yake dole a kirawo shi wake ba don komai ba saboda a cikin tukunya ɗaya ake dafa su kuma tare ake ci kuma babu shakka jama'ar Kebbi dubbai ko in ce miliyoyi jama'a na birnin Kebbi suna so su ga Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari ya fito siyasa ba don komai ba saboda yawaita alhairansa da yake yi gare su domin har gidauniya ya kafa domin koyar da talakawa da marayu sana'o'i sannan kuma in sun gama koyar sana'o'in yakan ba su jari domin su dogara da kansu. Lallai dole jama'ar Kebbi su so fitowarsa siyasa. To masu kallon bari mu juya ga Zuwaira Juda Lami a cikin shirin daɗin kowa. Duk da dai abokin damu aka ce guza. Ba mamaki a samu bambanci tuyar manja da ta mankwali. To Zuwaira Juda yaya ɓangaren mata yake game da Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari? A'a, babu wani bambanci tafiya ta tsakanina da producer na kuma Kamaye. Wato kamar tafiya ne dan Juma da dan Jummai. Kuma duk abin da producer na wato Kamaye ya faɗa akan tafiyar mu na Kebbi akan Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari Sardaunan Bagudo Santirakin Koko daidai ne. Domin babu dalilin da ɗaki zai tashi ita kuma ragaya ta zauna. Gaskiya kamar su matan ma nake ganin sun fi ƙagara ya zama nan siyasa. Domin suna gani duk juma'an da za ta yi kyau to tun daga Laraba ake gani. Kuma ka sani na sani duk mutumin da yake jin kanmu mu mata da kuma 'ya'yanmu a gaskiya ya fi shige mana rai. Har mu dinga gani za mu iya salwantar da komai namu a kansa. Gaskiya ne ku mata ba kwa mantawa da alheri. To baba Kamai da a ce Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari zai fito siyasa wanne suna za ku ba wa tafiyarsa? A Kano kuna cewa Kwankwasiya ku ce Gandujiya to ita tafiyar Dutsen Mari wanne suna za ku bata? To idan Kano suna cewa Kwankwasiya suna cewa Gandujiya to ai Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari tafiyarsa sai dai ta zama Sardauniya ba don komai ba. Kwankwasiya an same ta ne daga sunan Kwankwasi, haka kuma Gandujiya an same ta ne daga sunan Gandujiya. To shi kuma Sardauna an samu wannan sunan ne daga sunansa na Sardauna
shi sa muke ganin tafiyarsa ita ce sardauniya. Lallai sardauniya. To yanzu baba kawai da zuwa raju da wato Lami da cikin shirin da kuwa matar yin masa. Wanda fatan alkhairi za ku a Alhaji Abubakar Umar Samari. To fatan da za mu yi wa Alhaji Abubakar Umar Dutsen da Hassan Lallan Baburo kuma sarki da kun koko sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ba da sa'a, Ubangiji Allah ya yi da ni. Don haka muna nan a cikin tafiyar sardauniya. Gaskiya ne. Abin da zan ƙara a kai, Ubangiji Allah ya bada nasara. Abin da ake nema Allah Ubangiji ya baka Alhaji Umar Dutsen Mari Sardauna Baburo sarki. Allah ya kiyaye. Sardauniya Allah ya yi da nufi.